Malam Ali Isa kai ka tafi nisa fanta mai Allah dai ya tsare gaba da nisa. Dakta Ali Isa kai ka tafi nisa fanta mai Allah dai shi tsare gaba da nisa. Malam Ali Isa kai ka tafi nisa fanta mai Allah dai ya tsare gaba da nisa. Tarkaci masu saurare sai ku gyara zama domin jin sabuwar waƙan nan ta Dauda Kautar Rara da jan fasihin mawakin nan na Kannywood da kuma dai 'yan siyasa da kuma dai abokin kuman nashi wato dai Naziru sarkin waka M Ahmad wanda kwasin da sarkin waka a cikin wannan wakar mai taken Malam Isa Ali Fantami gwamnan Gombe. Shin ba saurare kuna goyon bayan cewa Isa Ali Fantami ya zama gwamna a jihar Gombe ko kaka dai? Masu saurare sai ku gyara zama da mun jin wa'annan rahotanni daga jin waƙoƙin da ma kuma dai wato dai dukkan da tattara rahotannin a halin yanzu. Amma duk kafin kai ga kawo muku wa'annan sai har labarai za dai masu ya kasance wannan shine fa kenan zuwa na farko cikin ta tasha mai albarka da kuma mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sabon labarai kan damu uku da yaushe zan mun dora tare da mana alamar kuma kan bidiyon namu da lakin da share da postin amma tabbas ba muka ba hakan ne kada ke kara mana kwanan gura ka maka sai har labarai da wani zafafan labarai a cikin tasha mai albarka mai suna wasiƙa. Amma dai masu dare halin dai ya kuke ganin cewa takarar za ta kasance a jihar Gombe tsakanin gwamnan da aka ba a jam'iyyar APC da kuma dai Sheikh Isa Ali Fantami da aka ba shi a ɗayar jam'iyyar ta yan adawa. Kallo ya koma sama. Ƙaƙaƙaƙa tintintin ana tiri-tiri sai ga wani abu ya ina shirin faruwa wai malamin da shiga siyasa. A halin yanzu dai wasu daga cikin gwamnonin jihar nan ta arewa musamman ma wannan ta Gombe a halin yanzu sai ga shi kwaɗam Isa Ali Fantami ya fito takarar gwamna a jihar nan ta Gombe kuma yana neman a bashi takara. Amma bayan jim kaɗan bayan an hana shi a APC ne an zaton cewa ya haƙura sai gashi a wata jam'iyyar an bashi. Shin masu dare muna ganin cewa Isa Ali Fantami zai iya samun nasara akan abokin hamayya tashi ko kaka da yi. Kazalika dai sai gashi a yankin ne na arewa a ƙara samun wani malami mai suna da Bashir Abdullahi ko wane ne nan shi ma ƙara fitowa takarar gwamna domin ganin cewa an tabbatar da adalci a jihohin na arewa. Ma kazalika dai wato dai da mashalinci Sheikh Mansur Isa Yalwa shi ma dai a halin yanzu sai ga shi nan yana shirin ya ce shi ba zai siyasa ba kuma ba zai fito takara ba, amma tabbas yana matuƙar goyon bayan wa'annan malamai da suka fito. Mu tabbas zai yayin sa domin ganin ya goya musu baya ganin an tabbatar da zaman lafiya da tsaro a ƙasar ta Najeriya da adalci da mulki mai ilimi da mu tabbas yawanci abin da ke damun shugabanninmu a shi ilimi ne nan. To dai Allah ya san bace duk da mu kawo kashin shirin nan ne yanzu sai da ana zama masu dare mu ta lafiya an naku har kullun wasiƙan nan ta kowa.